kashi na biyu zai dora inda za mu je gajeren rahotannin da muka tafi da su a wannan yammaci. Gwamnatin tarayya ta ce za ta ba wa matasa kwamfutoci ta hanyar bashi domin ƙara musu samun damar cin gajiyar tattalin arzikin ƙasar nan. Kan haka wakiliyarmu Jawahir Auwal Muhammad ta yi duba a kai ga rahoton da ta haɗa mana. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wannan shiri ne da zai baiwa matasa damar mallakar kwamfutoci ta hanyar bashi mai sauƙin biya. Gwamnatin ta ce shirin na ɗaya daga cikin matakan da gwamnati ke ɗauka domin ƙarfafa matasa su shiga harkokin tattalin arzikin ƙasa da kuma dogaro da kansu ta hanyar amfani da kwamfutoci. A yayin zantawarmu da wasu matasa a nan Kano sun bayyana mana irin yadda suka ji daɗin ƙaddamar da wannan shirin. Gaskiya wannan abu da gwamnati take so ta yi akan ɗalibai abu ne babba kuma abun farin ciki ne ga mu ɗalibai da ita gwamnati saboda ita ma kanta gwamnatin abu ne wanda yake zama ta zama ta yi shi don ci gaban ƙasar ta da sauran ƙasashe. Gaskiya ne tallafin da aka bayar gaskiya matuƙa mun ji daɗi saboda kwamfuta tana taimakawa ɗalibai da dama wajen research da wasu abubuwa na daban da muka ɗan samu saboda yana ɗan taimakawa wajen da za a ɗan samu mutum ya yin ɗayan research ɗinsa duk abin da baka gane ba misali za ka iya research ka ƙara more explanation a kai kuma ka ga bayanai da dama akan abubuwan baka gane ba gaskiya tana taimakawa sosai. Koya masana tattalin arziki suke kallon wannan batu? Dr. Sani Abdullahi masanin tattalin arziki ne a kwalejin addini da shari'a ta legal da ke nan Kano ya bayyana cewa. Za mu iya cewa tabbas wannan abu ne ko ƙuduri ne mai kyau wanda zai samar da ƙasa tattalin arziki a ƙasa baki ɗaya. Farawa da na farko idan har wannan abun ya tabbata kuma ya karɓu a wajen al'umma wato za a samu bunƙasar ilimi. Al'umma suna da kwamfuta a hannunsu ko matasa sun mallaki kwamfuta zai zamanto cewa ilimi zai ƙaru zai wadata da kuma abin da muke cewa human capital development sai bunƙasar tattalin arziki tunda an samu kwamfuta hada-hada za ta ƙaru hakan zai ƙara jawo arziki. Haka zalika mun ji ta bakin Abubakar Sani Sharifai masanin sadarwa ne da ke nan Kano ya ƙara da cewa. To wannan shiri na gwamnatin tarayya da za ta ba wa matasa kwamfutoci wani shiri ne da ta shigo da shi wanda ake a taƙaice ake kiransa credit for laptop internet connectivity and knowledge digital device shine abin da gwamnatin tarayya ta shigo da shi don ta bawa wannan matasan kwamfutoci. Kusan ni a ra'ayina gaskiya wannan raba kwamfutoci kusan za a ce ma abu ne da ya kamata a ce tuntuni an yi an huce wannan gurin. Da yanzu suna wani mataki wanda za mu iya cewa suna wani mataki mai zurfi na hanyar amfani da wayannan kwamfutoci. Tunda shi tsarin karatun kwamfuta yanzu nan za ka karanta abu idan ka zauna ka ja da baya kafin kai ankara sai ka ga an ƙare maka nisa. A ƙarshe masana da masu ruwa da tsaki na fatan wannan shiri zai kasance cikin gaskiya da adalci tare da kaiwa ga matasan da suka cancanta domin ya zama wata hanya ta bunƙasa tattalin arziki da kuma rage rashin aikin yi a ƙasar nan. Jawahir Auwal Muhammad, Nasara Radio. An gaida Jawahir da wannan rahoto. Yayin da talauci da rashin aikin yi ke ci gaba da zama manyan ƙalubalen da ke addabar al'umma a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Sai dai masana na bayyana samun sahihan bayanan ƙididdiga na taka muhimmiyar rawa wajen tsara manufofi da shirye-shiryen da za su taimaka wajen rage matsalolin rashin aikin yi. Kan wannan batu wakiliyarmu Fatima Aminu Ibrahim ta yi nazari ga rahoton da ta haɗa mana. Talauci da rashin aikin yi na ci gaba da kasancewa cikin manyan ƙalubalen da al'umma da dama ke fuskanta a Najeriya, yayin da ƙididdigar da aka gudanar ta nuna cewa kashi 66.3 cikin ɗari na al'ummar jihar Kano na rayuwa cikin talauci, lamarin da ya sanya jihar ta kasance ta goma a jerin jihohin da ke da yawan masu fama da talauci a Najeriya, inda masana ke cewa waɗannan matsaloli na shafar ci gaban tattalin arziki da walwalar jama'a. Kan wannan batu mun samu zarafin jin ta bakin wasu mazauna jihar Kano inda suka bayyana cewa rashin guraben aikin yi da karancin damar koyon sana'o'i na daga cikin abubuwan da ke ƙara jefa mutane cikin ƙangin talauci. Sun kuma yi kira ga gwamnati da ta ƙara ƙoƙari wajen samar da ayyukan yi da tallafawa matasa. Haka ne akwai talauci musamman ba ma a jihar Kano kaɗai ba a ƙasa gabaki ɗaya. Amma abin da yake kawo talaucin shine rashin aikin yi. Wani lokacin kuma rashin aikin yin ba wai aikin yin bane babu, wani lokacin akwai aikin yi. Amma kamar mu matasa da magidanta wani lokacin za ki ga sana'an da mutum yake da shi shine bai riƙewa da kyau sai ya raina wannan sana'an, ko kuma ina ganin ni wancan sana'an ya yi min kaɗan wajen na kai matakin da nake so na cimma mafarki na a rayuwa.
ba mu san cewa wani lokacin daga wannan ƙaramin matakin da za ka kama shi ne za ka ringa tafiya a hankali har kai ga wannan matakin da kake so ka je ba. Sannan gwamnati abin da za ta yi wajen rage talauci da rage zaman banza na matasa gashi nan abubuwa ne da yawa wanda kuma ana ta ƙoƙari. Dr. Asrat Sulaiman shugaban ƙididdiga ta jihar Kano ya bayyana cewa binciken da suka gudanar tare da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ya nuna cewa kashi 66.3 cikin ɗari na al'ummar jihar Kano na rayuwa cikin talauci. Lamarin da ya sanya jihar ta kasance ta goma a jerin jihohin da ke yawan masu fama da talauci a Najeriya. Nake wannan aikin an yi shi kusan dukkanin jihohin Najeriya saboda a samu abin da ake cewa baseline da za a iya comparison, za a iya misali kaman a ganin me yake faruwa a jihar Lagos, me yake faruwa a kwatanta da abin da yake faruwa a Kano. Daga cikin abubuwan da muka gano ya nuna cewa jihar Kano kusan tana da kalla mutane kusan miliyan 10 wanda suke cikin kangi na talauci. Wannan kuma yasa ya kawo cewa jihar Kano ta zamo ta goma a jerin jihohin da suke matalauta jihar Kano, wanda yake ya nuna abin da sakamakon da ya fito a wannan ƙididdiga ya nuna cewa kaso 66.3 na 'yan jihar Kano talakawa ne. Kaso 66.3 wanda yake in za ka ɗauki namba an ita ce ta bada kusan miliyan 10.1 na 'yan jihar Kano suna cikin wanda ake cewa multidimensional poverty. Kazalika Dr. Surat ya kara da cewa daga cikin abubuwan da ke haddasa talauci akwai rashin ilimi da rashin kwarewar sana'o'i waɗanda ke hana mutane samun ingantacciyar hanyar samun kuɗin shiga. Idan mutum bai samu ilimi ba, wani ɗaya daga cikin factors da suke depriving ɗinsa kuma suke kai shi ga wancan ainihin kaso. Sannan idan ka yi ilimin misali ka je makaranta ka yi karatu, to kana da sana'a ita ce ta biyu. Sana'a nan ba lallai sai aikin gwamnati ba. Kowace irin sana'a da za ta iya taimakon ka yi rayuwa mai kyau bayan kana da ilimi, to wannan shine misali. Idan ka rasa biyun nan baka je makaranta ba sannan baka da wata kwakwarar sana'a, to definitely za ka tsinci kanka a cikin dangi na talauci. Duk da yake abubuwan guda 4 ne amma biyun nan su ne kusan wanda za ka iya cewa ginshiƙai, wanda dukkan su sauran biyun suna da alaka da wannan. A ƙarshe masana na jaddada cewa amfani da sahihan bayanan ƙididdiga wajen tsara manufofi tare da faɗaɗa damar ilimi da samar da ayyukan yi na daga cikin hanyoyin da za su taimaka wajen rage talauci da bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Fatima Aminu Ibrahim a labaran Nasara. Yanzu kuwa sai labarin kasuwanci da ma hada-hadar sauyin kuɗaɗe daga babban bankin ƙasa na CBN tare da Zainab Musa Aujara. Matatar Dangote ta sanar da komawa sayar da fetur da kuɗin naira bayan dakatar da tsarin sayarwa da dalar Amurka. Wani jami'in matatar ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin hana ƙarancin fetur da kuma ƙarin tashin farashi. Bayan da ake zargin wasu masu shigo da man fetur suna ɓoye hajar su suna jiran farashi ya ƙaru. Jami'in ya ce matsalar ƙarancin ɗanyen mai bata warware gaba ɗaya ba, amma matatar ta yanke shawarar komawa sayarwa da naira domin kare muradun ƙasa. A halin yanzu farashin fetur a kafar matatar ya kai naira 1,200 da naira 15 kan kowace lita. Har ila yau ya ce tattaunawa na ci gaba tsakanin matatar Dangote da gwamnatin tarayya kan samar da ɗanyen mai da sauran batutuwan da suka shafi harkar. Ana dai sa ran matakin zai taimaka wajen daidaita kasuwar man fetur da kuma rage yiwuwar tashin farashi a ƙasar. Idan muka tsallaka ga hada-hadar sauyin kuɗaɗe bisa ga farashin babban bankin ƙasa na CBN a yau dalar Amurka, babban bankin ƙasa na CBN yana bada canjin ta ne akan naira 1,363.42. Euro na nahiyar Turai yana bada canjin ta ne akan naira 1,553.60. Pound sterling na ƙasar Ingila, babban bankin ƙasa na CBN yana bada canjin ta ne akan naira 1,815.12. CD na Ghana yana canzar da ita ne akan naira 117.12. Yuan na China yana bada canjin ta ne akan naira 201.33. Rufi na India yana bada canjin ta ne akan naira 14.20. Dirham na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, babban bankin ƙasa na CBN yana bada canjin ta ne akan naira 371.26. Riyal na Saudi Arabia yana bada canjin ta ne akan naira 363.81. Zainab Musa Aujara, Nasara Radio. Don jin abubuwan da suka faru a makamancin wannan rana ga Maryam Muktar Abdullahi.
a rana mai kamar ta yau ta 27 ga watan Yuli amma shekara ta 1953 aka samu wani rikicin siyasa tsakanin yankin arewa da kuma yankin kudu wanda ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da tattaunawar neman 'yancin kai. Kazalika a makamanciyar wannan rana amma shekara ta 1975 bayan juyin mulkin da ya kawo Janar Murtala Muhammad mulki, gwamnati ta ci gaba da aiwatar da manyan sauye-sauye a hukumomin gwamnati a wannan lokaci a faɗin Najeriya. Haka zalika a shekara ta 1999 gwamnatin farar hula ƙarƙashin shugabancin Olusegun Obasanjo ta ci gaba da ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya bayan dawowar mulkin farar hula. A dai makamanciyar wannan rana ta 27 ga watan Yuli amma a shekara ta 2014 Najeriya ta ƙara tsaurara matakan yaƙi da cutar Ebola bayan ɓullarta a jihar Legas. Har ila yau a shekara ta 2021 hukumar yaƙi da cututtuka ta ƙasa NCDC ta fitar da sabbin matakan kariya domin yaƙi da cutar annobar COVID-19. A ƙarshe a shekara ta 1996 aka gudanar da wasa daga cikin wasannin Olympic na Atlanta inda ƙasashen Afirka suka fara samun manyan lambobin yabo. Maryam Muktar Abdullahi, Nasara Radio. Bisa yanayin da iya kasancewa da shi a daren wannan rana ga wannan rahoto. Hasashen masana yanayi ya yi nuni da cewa a daren yau garin Kano da yardar Allah gajimare jifa-jifa za a samu daga bisani ruwan sama bisa ma'aunin Celsius 23. Jigawa makamancin yanayi za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Kaduna nan ma dai makamancin yanayi za a samu bisa ma'aunin Celsius 21. Katsina da yardar Allah washewar sararin samaniya za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Bauchi makamancin yanayi za a samu bisa ma'aunin Celsius 21. Gombe hadari za a samu daga bisani ruwan sama bisa ma'aunin Celsius 24. Adamawa washewar sararin samaniya za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Maidugurin jihar Borno makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 22. Lagos ruwan sama za a samu bisa ma'aunin Celsius 21. Abuja da ma dai makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 20. Idan muka tsallaka kasashen ƙetare kuwa Maradi da ke jamhuriyar Nijar hadari za a samu daga bisani ruwan sama bisa ma'aunin Celsius 24. Lume da ke Togo makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 23. Accra da ke Ghana gajimare jifa-jifa za a samu bisa ma'aunin Celsius 23. A ƙarshe Bamako da ke Mali makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Ƙarshen rahoton yanayin kenan. To mai sauraro da haka ne muka kawo ƙarshen labaran sai dai kafin mai salama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanin su. Da fari kun ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnati ta samar da cibiyar koyon ƙananan sana'o'i a ƙananan hukumomi 44. Jihar Kano ta kasance ta goma jerin jihohin da ke da yawan masu fama da talauci a Najeriya. Peter Obi ya sake kira ga shugaba Tinubu da ya sauka daga mulki sakamakon gaza magance matsalolin tsaro, talauci da yunwa da ke addabar al'umma. A madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na Nasara Rediyo Amanar Talaka bisa jagorancin Abba Ibrahim Gwale. A gaida Zainab Musa Ujara da ta sada ni da ku, Salim Muhammad Gali ya sada ni da ku ta kafar mu ta intanet. Sunana Nabila Bashir Tsami nake cewar fatan za a ci gaba da sauraro lafiya. Numfashin ne kusa da